rufe ajina dan Allah. You have to dissolve any gang of vigilantes, close any kind of schools, excluding Islamia. Shine za a gada ma gwamnan Katsina ya ki yadda a aje ya gansu suna cikin koshin lafiya. Ga suna da ganin su kasan suna cikin koshin lafiya. All the armies that have come here to help us, please send them back. They can do nothing to them. Please, wa'annan su rinda suka shigo su kuma babu abin da za su iya musu wallahi. Jirgin nan ma a daina turuwa. Please, sir, you have to send all the soldiers and armies and this jet back. Please, sir. Please, sir, we need your assistance, sir. Please. Ajema kamar yawa ajema kamar an sa alin da muke da shi ajema kamar.